Ƙurunƙus Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu haka ya koma jam'iyyar ADC. Amma menene yanzu ya rage masa a tafiyar da ake yi a zaben shekara ta 2027 da ke tafe? Kwankwaso yana da burin cika burinsa na zama ɗan takarar shugaban ƙasa kamar yadda ya samu a shekara ta 2023, amma yanzu ya shigo jam'iyyar ADC. Ga manya-manyan 'yan siyasa, Rotimi Amici na ciki, Peter Obi na ciki, ‘yan Rufa'i na ciki, da dai sauran manya-manyan 'yan siyasa waɗanda yanzu haka suke cikin jam'iyyar ADC. Amma ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo, shi kuma an ce kwata-kwata Kwankwaso baya bin wani a siyasa sai dai a bi shi. To a wannan gabar ba mu san menene zai faru ba. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yadda ya bi wasu a siyasa ko ba zai yadda ba? Ga yadda lissafin yake. Wataƙila Atiku Abubakar zai iya arba da takarar shugaban ƙasa, yayin da idan aka yi dace Peter Obi zai masa mataimaki. Idan kuma wannan lissafin bai tafi ba, abin da aka fi kalla da bisa hankali shine Peter Obi ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, a nemo ‘yan Rufa'i daga arewacin Najeriya ya masa mataimaki. A lissafin nan guda biyu gabaki ɗaya, Rabi'u Musa Kwankwaso zai zama ɗan kallo. To amma wasu na kallon cewa fa za a fuskanci babban matsala a jam'iyyar ADC. A ina matsalar take? Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso makomarsa a siyasance. Ƙasa da wata guda, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa shi fa idan ba za a bashi takarar shugaban ƙasa ba, sai dai a bashi takarar mataimakin shugaban ƙasa. A jam'iyyar ADC nan kuwa da ya shiga, abu ne mai wahala ya iya arba da wannan ko kuma iya cimma wannan burin nashi. Wasu za su iya cewa ai Peter Obi zai iya samun takarar shugaban ƙasa, yayin da za a iya ɗauko Kwankwason daga arewa a bashi mataimaki. Wannan lissafin kwata-kwata bai yi kusa da manufar jam'iyyar ADC a zahirance a yanzu ba. Wataƙila ba mu sani ba nan gaba wani abu zai iya sauyawa ba. Amma dai a lissafi da kuma ƙididdiga da kuma inda mutane suke kallo, abu ne mai wahala Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya cimma mafarkinsa na zama ɗan takarar shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC. Amma ya kuke kallo? Menene kuke gani zai iya faruwa? Mecece makomar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso? Zai dawo ya nemi takarar sanata ne ko kuma zai zama ɗan kallo kamar yadda aka yi a wasu shekaru da suka gabata?